أعوذ بالله بسم الله والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم يبعثون. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. yau za mu ci gaba da karatunmu na bughyatu kulli muslimin min sahihi muslim. wannan buguya ne na kowane musulmi wanda kuma malam Sheikh Muhammad bin Muhammad Sayyid ya tattaro hadisai sahih muslim, wanda muke roƙon Allah ta'ala ya sanya mu daga cikin waɗanda za su shiga ƙarƙashin ceton annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta sababi yawan karanta sunnoninsa da aiki da su. Allah ta'ala ya gafarta mana kurakuranmu. Yau za mu tashi hadisin Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu qala. Ali bin Abi Talib Allah ya kara masa yadda ya ce, kuntu rajulan mazza'an, na kasance mutum ne mazza'an mai yawan mazi, ala wazani fa'alan, ala yani ismu mubalagha, yani na kasance mutum ne mai yawan mazi, amma yawan mazi nashi ta fuskar lafiya ba ta fuskar ciwo ba. fa kuntu astahi an as'ala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ni kuma na kasance ina jin kunya ne tambayi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, me yasa kake jin kunya ya sayyidina Ali? ya ce limakanat ibnatihi, saboda matsayin essa abojena, saboda lokacin yana aure da 'yar annabi sallallahu alaihi wasallam, yadda shi kani ne na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. to amma madama shi ne mijinta, kuma a ce mahaifinta shi ne mai malamin da za a je a tambaye shi, kuma irin wannan sai ce wallahi abin yana min nauyi kuma na ji kunya haka. ce fa amartu al-miqdada bin al-aswadi, sai ni umarci miqdada dan aswad, fa sa'alahu, sai ya je tambaye mun annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa qala sanabi ce yaghsilu dhakarahu, ya wanke al'auransa, wa ya tawadda'u, sai ya alwala. wannan hadithin na sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu yana ɗauke muna da darussa masu yawa. daga cikin darussa da za mu samu shine hukuncin mazi. mun samu hukuncin mazi najasa ne, wannan kuma ittifaki ne tsakanin malamai, babu saɓani. nan makwai sun yi saɓani ne wajen maniyi, shin maniyi najasa ne ko ba najasa ba ne ba. to amma shi mazi ittifakan najasa ne. sannan kuma ya ake tsarkake mazi shine ya zamanto mutum ya wanke duk inda ya taɓa jikinsa, sannan azzakarin nasa ya wanke azzakarin gaba ɗaya da ruwa. abu na uku ya yi alwala, wanda shine ƙaramin tsarki ga wanda hakan ya faru da shi. saɓanin mani shi yana wajabta da wanka. mazi kuma malamai a littattafai fiƙihu sun yi bayaninsa sosai domin ya kusantar mana da ma'anar. suke cewa ruwa ne fari wanda ba shi da kauri sosai, sannan yakan fito ne a yayin tunani ko sha'awa ko wasa da mace. suka ce yana iya fitowa ma mutum bai san da fitowarsa ba, sai da ya ji lema-lema a jikinsa. to wannan shine hukuncin da ake bukata sawawun ga namiji ko mace.
idan ya zamanto a babin ta fuskar lafiya. Amma idan ya zamanto ta fuskar rashin lafiya, yani ya riga ya zamanto ciwo ne, kowane lokaci yana fitar da mani, to wannan ya zo babin rashin lafiya, to hukuncinsa shine zamanto hukunci mai yoyon fitsari. Zai dinga alwala a duk lokacin sallan da zai yi, ko da yana cikin sallah abin na fitowa ba zai cutar da shi ba. Amma inda ta fuskar lafiya ne ya fito a sallah ko bayan alwala, to ya zama hadafi, dole mutum ya je tsarkake shi ya sake yin alwala. Sada a fa'ida wannan hadithin, addinin musulunci addini ne da ke rake da kunya, cewa ba kowane abu za ka dinga furta ba. Duk da shike idan Sayyidina Ali ya tafi wajen Annabi Muhammad sallallahu ya tambaye shi wannan hukuncin, bai saba wa Allah ba, bal ma ya sauke abinda Allah ya dora masa, domin ba a kunya wajen neman ilimi. To amma tun da dai ya samu zai iya wakilta wani ya je tambaya masa, sai ya zama to hukuncin kamar dama shi hukunci yake nema, ko a san shi ne ko kar a san shi ne. To kaga a wannan mutum ma kenan yana so ya tambaya game da addini yana jin kunya. Ina kuma a ce mutum ya zauna ya dinga maganganun batsa, bai da alaka da addini, bai da alaka da ci gaban rayuwarsa, maganganun da za su rage mai kima da daraja gaban Allah, wanda wannan ba ɗabi'an musulmi ba ne. Allah yana cewa la yuhibbullahu al-jahra bis-su'i min al-qawl. Allah bai so a dinga bayyana munana maganganu na batsa wanda babu alkhairi a ciki. Hadisi na gaba, hadisin Abi Sa'id al-Khudri qala, Abi Sa'id al-Khudri Allah ta'ala ya kara masa da yace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo sallallahu alaihi wasallam yace idza ata ahadukum ahlahu, idan ɗayanku ya kusanci iyalinsa, yani ya je ma iyalinsa ya kusance ta, thumma arada an ya'uda, sannan yana so ya koma, yani bayan ya gama bin bukatarsa na farko, sawa'un ya samu ya fitar da ruwan sha'awarsa ko bai fitar ba, shi dai yana so ya koma na biyu, sai manzo Allah ya ce fali ya tawadda, to yayi alwala. Yani yana kusantar iyalinsa, wani sababi sai ya dakatar da shi ko ya kasa, ko kuma ya biya bukatarsa, kafin ya yi wanka sai ya ji sha'awar komawa kuma, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam to yayi alwala. Shin wannan alwalan shi kadai ne ko shi ma yana isa gare ta? Ko shakka babu, malamai sun ce duk da shike nassin ya zo da shi kadai ya sake yin alwala, amma da mafi kamalan ita ma ta sake yi, sabida babban manufan yin alwala shine a dan tsabtace najasan farko. Tunda kagan an je za a yi alwala dole dai za a wanke al'auran, kuma shine babban manufa. To in an yi sai a sake yin alwala domin sake samun sakewan jiki da kuma nisantar da sharrin shaidan. To mazala sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya kusance iyalinsa yana so ya koma, to ya sake alwala. An Anas radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kana yatufu ala nisaihi bi ghuslin wahidin. Hadisi daga Anas dan Malik Allah ya kara masa da cewa annabi sallallahu alaihi wasallam yana kewaye matansa. Nan dawafi akan matansa kinaya ne aka yi akan cewa yana kusantan iyalinsa, kamar yadda nace kun san manzo Allah sallallahu ya tarbiyatar da sahabbansa, to sahabbai ma sun tarbiyantu da yanda ba a maganganun abubuwan da bai da abin nan. To mu ma haka ake so mu zama, ba a san musulmi da faɗin duk abin da yake so marasa kyau ba, ku kalmomi na kunya. To annabi sallallahu alaihi wasallam yana zagaya matansa
da muka ce wannan kinaya ce, an saƙaya ne ana nufin zagayawan yani kusantan matan bi guslin wahidin da wanka guda ɗaya, yani matan annabi sallallahu gaba ɗayan nan ya shiga dakin ita wannan ya biya bukatanta, ya shiga dakin ita wancan ya biya bukatanta duk a lokaci ɗaya da wanka ɗaya. Ko shakka babu wannan hadithin ya daga cikin hadithai waɗanda suke ƙoƙarin samun mutane shakka ko ruɗani cikin addini, suke ƙoƙarin fakewa da shi, sai su dinga cewa ai an ci mutuncin annabi sallallahu alaihi wasallam da za a ce wai annabi yana zagaya matan shi a lokaci ɗaya kenan. Na biyu su ce ya za a ce annabi yana kusantan matan shi da wanka ɗaya. Na uku sai su ce ai annabi sallallahu alaihi wasallam ma ba zai iya ba, mutum baya kwatantawa shi da matansa, ita mace ma kenan ita kadai baya iya koma sau biyu da sauransu. Amma wa'annan mutanen kasan kamar yadda mutane biyu ya gabatar a cikin wakensa, ya ce kaga ruwa akwai daɗi akwai gardi, amma idan mutum yana rashin lafiya wanda wannan zazzabin da yake ya canza mai wato ɗanɗanon bakinsa, baya jin komai sai ɗaci, ko ka kawo mai jus ma in ya sha zai ji kawai shi ɗacin yake ji. Me yasa? Saboda laluran da ke tare da shi. To haka shi ma wanda ya riga ya kamu da ciwo na munafunci, da ciwo na shakka, da ciwo na inkari, to duk abin da ka kawo masa ba zai gane ba zai fahimta ba, saboda shi dama sharri yake nema. Na farko kenan. Na biyu, yana da alaka da yawan zama da mutanen da dama su suna inkarin sunnan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Idan mutum yana yawan mu'amala da su, za su sa masa shakka, tun suna faɗa shi ma zai zo yana bi. Idan kuwa shakka ya riga ya yi sauri ya gabaci zuciyansa zuwa ya riga shiga zuciyan, to an samu matsala. Shi yasa mai risala a muqaddimansa yake cewa fa inna khairal qulubi ma au'aha bil khairi منذ الصغر. Mafi alkhairin zuciya shine wanda ya cika shi da alkhairatin yana karami. To wa'innan mutanen da sun yi haƙuri, sun jure, sun bi malamai wadanda sun zauna tare da annabi sallallahu wanda su ne sahabbai malamin farko, da wanda suka zauna da suka karɓa wannan ilimin daga wajensu, wadanda suka san harshen larabawa, sannan ko a zamani ne ka tuntuɓi likitoci in hakan zai yi ko ba zai yi ba. Amma kamar yadda ni ce, tun da sharri ne dama suke bukata cikin zukatansu, sai suka zauno a kai, wanda idan ba su tuba ba kafin su haɗu da Allah yana iya zame masu damuwa da nadama a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan hadithin malamai suna taujihinsa, malamai suna muna ishara da cewa alama ne wannan hadithin yake nuni cewa ashe kenan in ka kusanci iyalinka kana so ka koma, ba wajibi bane ba ka yi wanka, kamar yadda ya gabata a hadisin Abi Sa'id al-Khudri da yake cewa idza ata ahadukum ahlahu thumma arada an ya'uda falyatawadda. Amma abinda aka kiyaye shine annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin alwala tsakanin ita wannan da wannan. Abinda kuwa muka sani na alwala kamar yadda muka gabatar, dole da za a wanke al'aura, wanda shine fi zamanto lazim da wajib. Suka ce kenan kaga annabi yayi wannan. A cikin fa'idan da zamu dauka cikin wannan hadisin, akramaka Allah, kana da mata biyu uku,
ashe kenan zaka iya kusantar matan nan naka a kowane lokaci kake so, ko da ba ranar kwananta bane ba. Ba kamar yadda muke da fahimta ba cewa tunda ba ranar kwananta bane ba na iya istimta'i da ita, sai dai nesa. Wani ma zai zo wajen matan shi sai ya tsaya a waje, yani a wajen ɗaki, ba zai shiga saboda ba ranar kwananta bane. A'a, annabi sallallahu alaihi wasallam wanda da shi muke koyi yakan shiga wajen matan nan har ma ya sumbace su, ko da ba ranar kwananta bane. Ballantana maga hadisin Anas bin Malik wanda ummu na Aisha ma ta rawaito wannan hadisin, mafi yawa sahabbai sun rawaito wannan hadisin cewa annabi sallallahu alaihi wasallam shi yasa a wasu riwayoyin ya zo da kalmar yujami'u, yana saduwa, yana kusanci. Nan ya zo da yatufu, wani alkullu yarwi bil ma'ana, kowanne su yana rawaito da ma'anan hadisin. Al'ayya alin duka da suna hada ma'anan kusanci ne dama, babu laifi. Amma za ka kusance ɗan matanka bayan ka gama da ita ɗayan, kuma sababi na iya sawa. Shi yasa wanda suke faɗin wannan magana ma cewa ta yi annabi zai kusanci kusan mata 7 a lokaci ɗaya, sababi na iya sawa. Allah na iya baka wani ƙarfi, kuma ƙarfin annabawa da namu ba ɗaya bane ba. Allah na iya baka wani ƙarfi, kaga kana ta kokarin yi da ita, wannan ita kuma tana nuna ta gaji, ba ta iyawa, kuma sai ka tashi ka tafi wajen ita ɗayan. Dama an yi ta'addudi, Allah ya halasta mana ƙara mace 1, 2, 3 zuwa 4, wanda baya wuce 4 ga hakkin mu, ba dan komai ba sai sabida idan mutum bai iya biyan bukatansa yadda ya so a nan ba, sai ya karasa wajen wani waje ta yadda ba zai yi ta hanyar haramun ba. Wannan daga cikin hikimar shari'a. Ala ayyi halin, har yanzu malamai suka ce wannan hadisin yana ƙara nuna mana cewa yin wanka mubasharatan da wuri bayan gama kusancin iyali kenan ba wajibi bane ba, inda babu bukatuwa zuwa haka. Amma yin da saurin yafi, amma da mutum zai jinkirta babu laifi, kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallama da a ce zai gaggauta, ai kaga ba zai kusance su ba. Kuma sannan a wasu hadisai an tambaya annabi sallallahu alaihi wasallama, mutum zai iya kamar yadda Umar ya tambaya annabi sallallahu alaihi wasallam cewa mutum yana iya yin bacci bayan ya gama kusantar iyalinsa ba tare da yayi wanka ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in dai yayi alwala, yani ya wanke wannan najasa daga jikinsa. Hadisi na gaba, an Mu'adha radiyallahu anha qalat sa'altu Aishatu, na tambayi umma na Aisha, fa qultu, sai ni ce da ita, ma balul haidi taqdi as-sawma, wai me ya samu mata masu haila suna rama azumi, wala taqdi as-salata, amma ba ta rama sallah. Me yasa mai haila take rama azumi ba ta rama sallah? Fa qala, sai umma na Aisha tace mata, a haruriyatun anti, ke ma ba haruriya ce, kin zama haruriya? Haruriya sunan wani ƙauye ne daga cikin ƙauyukan da ke kuraren ƙasar abin da ke tsakanin Madina zuwa wuraren Sham, wanda nan ne matattarin da ainihin wato khawarijawa suke zama. Khawarijawa kamar yadda muka sani su ne waɗanda suka sa tsanani ga ainihin wato addini, wanda kuma su ne farkon ƙungiya da suka fito da rigan addini da suka kauce daga hanyar Allah. Maganan cewa shi'a suna daga cikin 'yan farko wannan kuskure ne. Ko da mutum ya kawo kalmar shi'an da ya zo a cikin magana annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da yake cewa Ali anta wa shi'atuka, wannan shi'a ce da ake nufi na lugatan, yani yaren larabci ne, bi ma'ana kai da jama'arka, wanda kuma gashi a Qur'ani Allah ta'ala na cewa inna min shi'atihi la Ibrahim. Ya kenan kalmar shi'a anan yana nufin jama'a, amma farko kungiyar da ya fara fitowa shine kungiyar khawarijanci. Khawarij su kuma suna da usul, kowane kungiya suna da usul, wanda insha Allah wata rana za mu zo mu yi karatu ko daura akan su bi iznillahi ta'ala, in Allah ya kaddara muna cikin rayayyu. To wayannan mutanen an ce wasu malamai sun ce suna na tun zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam, tun mutumin nan da ya ce wa annabi sallallahu alaihi wasallama, ka yi adalci ya kai annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya kalle shi ya ce, kai cunka, in ban yi adalci ba wa zai yi? Sai zamanto an ce daga nan ne
masu abin nan. To manzo Allah sallallahu ya siffanta da cewa masu tsanani cikin addini ne. Idan ɗayan su na sallah zaka rena sallanka, idan yana karatun Qur'ani zaka rena naka. Amma manzo Allah sai ya ce duk karatun Qur'anin nan baya wuce makogoron su. Bi ma'ana sun kauce kuma babu Allah cikin zukata. To sai suka tsananta har ya kai ga cewa idan mace tana cikin jinin al'ada a wajensu za ta aje sallah ta aje azumi kamar yadda shari'a ta karantar, amma sai ta rama sallah ta rama azumi. Kuma kaga shari'a abinda annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu shine ta rama azumi, amma sallolin nan da ta bari an yafe mata su. To wannan shine kaidan khawarij, za a rama sallah za a rama azumi. Azumi kam ya tabbata za a rama, amma sallah an yafe mata. Akwai hikima a ciki da yawa na daga cikin yafe mata sallah. Ka gaya min idan kwana 7 za ta yi tana jinin nan, kaga 5 sau 7 an samu nawa? An samu kusan kusan 30 ko 35. Kaga yanzu ka zo ka ce mu ta ringa salloli 30, ai yana da girma. Kafin ta hada da na hadir, ko kuma ta yi kwana 10 ne ko kwana 15. Shari'a yana duba janibin tausayi gare mu, su kuma suka ce ai ba zai yi ba, dole sai. To da wannan mu'azata ta zo tana tambaya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tana tambaya ummu na Aisha, wai me yasa mai haila take rama sallah amma ba ta, in take rama azumi amma ba ta rama sallah? Sai take tambaya ta, kai ma kin fito da kin zama baharuriya ce, yani kin shiga khawarijawa ne? Qultu, sai ta ce lastu bi haruriyati, wallahi ni ba baharuriya bace ba, walakin ne as'alu, sai dai na zo tambaya ne, ina tambaya ne na ilimi. Da tunda ilimi kuwa ta zo nema, qala sai Aisha ta ce kana yusibuna dhalika, hakan yana faruwa da mu, fa nu umaru bi qada'i sawmi, sai umurce mu da biyan bashin azumi da rama azumi, wala nu umaru bi qada'i salah, amma ba umurtar mu da rama sallah. Kaga tambaya na hikima, tambaya shi yasa malaman fiqh usul fiqh suka ce a wajen mai da tambayoyi, yani ka amsa ma wanda yake tambayan ka, yana iya zuwa ta fuskoki uku. Fuska farko, tambayan da aka yi wanda akwai dalili saraha daga Qur'ani da hadithin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, in ma bai fito fili ba za a iya istinbati daga qiyas sahih. To na biyu, to baka samu dalili ba, sai zamanto wala'alla dalilu huwa adamu dalil, dalilin hujja shine rashin hujja ga abin da ya zamanto asalin shi kaza ne. Abu na uku shine ba da amsa da ahwal. Kaga wannan da ta tambaye ummu na Aisha tace, to mu da muka yi rayuwa da annabi sallallahu alaihi wasallam, malamin malamai, shugaban masu tsoron Allah, wanda yafi kowa sani abin da Allah yake so, hakan na faruwa da mu a gabansa, kawai yana ce muna murama azumi ne, baya ce murama sallah. Kaga ai kuwa tambaya ya kare. Yanzu ba maganan cewa ce mata me dalili me hujja, haka aka ce mu dinga yi. An Abi Hurairata radiyallahu anhu anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, lillahi Nabi sallallahu alaihi wasallam yace, idza jalasa baina shu'abiha al-arba, idan ya zauna tsakanin gabbanta guda hudu. Shu'ab shine gabbai, kafafuwan ta biyu, yani da hannayen ta biyu, yani mutum ya kwanta a jikin matansa kenan. Thumma jahada, sannan ya dan wahaleta. Wannan jahada kinaya ce game da kusanci, yani sannan ya kusance ta, ya hada al'auran shi da nata. Faqad wajaba alaihi al-ghuslu, to wanka fa ta wajaba a kansa. Wa fi hadithi mutarrafin, a cikin hadisin mutarraf kuma ce wa illam yunzil, ko da bai fitar da mani ba, matukar al'auransu sun haɗu da juna, ce ko da bai fitar da mani ba, yani ko da bai inzali ba, shine wa illam yunzil, dole ya je wanka. Ana Aisha ta kala, daga umma na Aisha lai kara mace yadda ta ce, qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo sallallahu alaihi wasallam yace, idza jalasa baina shu'abiha al-arba, idan ya zauna tsakanin kafafuwanta ko gabbanta guda hudu, wa massal khitanul khitana, kaciya ya shafi kaciya,
yani kaciya shafi kaciya kinaya ne na haduwan bakin al'auran guda biyu, yani kan al'auran namiji ya taɓi kan al'auran mace, ko da al'auran bai shiga ciki ba, yani sun haɗu kawai, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce faqad wajaba al-ghusl, wanka ya zama wajibi. In dai bakin al'auran sun haɗu da juna, ko da bai ƙarasa da shi cikin al'auran ba, to in ya tashi zai je yayi wanka. Wa anha aidan, har yanzu daga ummu na Aisha qala tace inna rajulan, lalle wani mutum, sa'ala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam anir rajuli, game da mutumin da yujami'u ahlahu, yana kusantan iyalinsa, thumma yaksal, sannan sai zo yi kasala, yani yayi rauni, bai iya karasawa ba, jikin shi ya mutu, bai karasa ba, bai fitar da sha'awansa ba. Hal alaihim al-ghuslu, shin akwai wanka a kansu tunda da bai fitar da ruwan sha'awansa ba. Wa Aisha jalisatun, Aisha kuma tana zaune wannan lokacin. Fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inni la af'alu dhalika, ni ma ina aikata hakan, wani lokacin in zo ina yi, uzuri ya tashe ne, wa ana wa hazi, ni da ita wannan da kake gani a zaune din nan, thumma naghtasil, sannan mu tashi mu yi wanka. Ƙila wani ku ce da ni, annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda masu inkarin game da ce sun gani aibi ce, ta iya annabi zai nuna wannan abin ga matansa gashi gashi. Kar ku manta, matan annabi sallallahu alaihi wasallam suna da wani daraja a kanmu, shine darajan da iyayenmu suke da shi, saboda Allah ya ce wa azwajuhu ummahatukum, mataye annabi sallallahu alaihi wasallam iyayenku ne. ɗaya kenan. Na biyu, in ba ku manta ba, wani bawan Allah ya taba zuwa wajen ummu na Aisha zai tambaye ta, sai yana jin kunya, sai ta ce mai kai, duk abin da kasa za ka iya tambaye mamanka ba ka ji kunya ba, to ka tambaye ni. Sannan maziya darajar annabi sallallahu alaihi a cikinmu ya wuce tunaninmu. Don haka annabi na ba mutum amsa ne daidai da tunaninsa. Don haka kai ma mutum na iya tambayan ka yau, ya tare ka hanya ko a masallaci ko a makaranta, wane me hukuncin kaza, ce ni ma hakan na faruwa da ni, kuma ni ma ga abin da nake saboda dalilin kaza da kaza. To sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa wannan bawan Allah, ni ma ina yi tare da wannan, amma fa sai mu tashi kuma mu yi wanka. Wani yana iya kawo iskal cewa amma ga wani hadisi a cikin littattafan hadisi da manzala sallallahu alaihi wasallam yake cewa alma'u min alma'i, yani ruwa, amfani da ruwa wajen wanka yana wajaba ne min alma'i, saboda samuwar ruwan fitowar ruwan mani. Kenan idan mutum bai fitar da ruwan sha'awansa ba bisa ga wancan hadisin, kenan bai zama to wajibi a kansa ba, yani wanka bai zama wajibi a kansa ba. Sahabbai suka samu sabanin nan akan wannan hadisin, har irin su sayyidina Umar a farkon lokaci, idan ma shi ya kusance iyali, inda bai fitar da mani ba, zai ce ba wanka bai waje ba. Shi kuma kar ku manta, sahabbai ba kowane hadisai ne ya isa gare su ba, bai san da wannan ba, shi da irinsu. Wata rana aka zauna tare da sayyidina Umar a majalisi, ake ta tattaunawa akan wannan mas'ala. Umar kun san shi, mutum ne mai taharri sosai, sai ce to yanzu abin da za yi, don Allah wani ya tashi je tambayo mana ummu na Aisha, tunda ita tana tare da annabi sallallahu alaihi wasallam kuma an san faqihiya ce, me hukuncin wannan abu. Sai ta nuna musu, ai in dai kaciya ya haɗu da kaciya, to wanka ya zama wajibi. Daga nan sai Umar, Allah ya ƙara masa yadda,
sai to daga yau wancan fatawan na biyu a aje shi da wannan za ta tafiya. Wa subhanallah, kuma fuqaha suka tafi akan wannan. Amma kuma wannan hadisin shi ma ingantacce ne, alma'u min alma'i. Allah ya saka wa malamai na mazhabin malikiyya da alkhairi, su kuma suka ga hadisai guda suka ce ai wannan ma za a iya tafiya da dukkan su a hada su haiko, wal jam'u aula min at-tarjih, a hada hadisai biyu a yi aiki da su yafi a ce an rinjaya da wani akan wani, tunda suka su ingantattu ne. Ka ce akramakum wallah, ya za mu yi mu hada su? Suka ci abin da saukin farko, idan mutum ya riga ya yi kwanciyar sunna da matansa, al'auran shi ya haɗu da nata, sawa'un ya fitar da sha'awansa ko bai fitar ba, wajibi ne ya yi wanka. Mun gama wannan. Amma misali na biyu, mutum ne ƙila ya yi wasa da iyalinsa, bai cire kayansa ba, ya haɗa al'aura da nata ba, ko ya yi mafarki gashi yana kusantan mace a mafarkinsa, yana farkawa, shin wanka ta wajaba kan shi ko bai wajaba? A'a, a nan sai in an ga ruwa, kamar yadda wannan matar da ta tambaya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa mace ne take mafarki cewa namiji na zuwa mata, yana kusantata, shin akwai wanka a kanta? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce idan ta gan ruwa. Sai suka ce kaga kenan in dai a wajen kusanci ne, sawawa ta hanyar mafarki ko ta hanyar tunani ko ta hanyar wasa, matukar al'auran bai haɗu da juna ba, to nan sai mu ce in an ga ruwa wankan zai wajaba a kansa. Allah ya saka wa malamai da alkhairi. Wa an Aisha radiyallahu anha qalat, daga Aisha Allah ya kara mata da tace kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam yadhkuru Allah ala kulli ahyanihi, annabi sallallahu alaihi wa sallam yana ambatan Allah a kowane lokaci, dukkan lokutan sa annabi na ambatan Allah ko ya yake. Idan yana bayi, sai dai idan yana bayi ko yana kusan da iyalinsa, to sai zama to ambatan a cikin zuciya, baya furta a waje. Mafi mashayikh haka ma, amma sauran yakan yi shi a waje ana danci. An Sa'ad bin Abi Waqqas an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam annahu qala, Sa'ad bin Abi Waqqas yace lalle annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yace, man qala hina yasma'u al-mu'adhdhina, duk wanda ya faɗa a lokacin da yake jin mai kiran sallah, yace ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, yace ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Sannan yace ina shaida lillahi nabi Muhammad bawan Allah ne, manzon sa ne. Sannan yace raditu billahi rabban, na yadda da Allah shine abun bauta, wa bi muhammadin rasula, kuma na yadda nabi Muhammad dan sako ne na Allah, wa bil islam dina, na da musulunci addini ne. Wani alkhairi zai samu? Sai manzo Allah ta gufira lahu dhanbuhu, an yafi masa zunubansa gaba daya. Allahu akbar. Yani a gama kiran sallah sai ka ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, raditu billahi rabban wa bi muhammadin rasula wa bil islam dina. Akramaka Allah, sai manzo Allah ce dukkan zanubanka an yafe maka. Da wannan kalmomin da ko minti daya ba su iya ɗaukanka. Kuma dukkanmu duk abin da muke ta kai kawo, biyayyanmu ga iyayenmu, kyautata wa mutane, sada zumunci, sallolinmu, gafaran nan fa muke nema. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da ya ka faɗi wa'innan kalmomin an yafe maka zanubanka. Ashe yana da kyau mu haddace ta. Kai mafi alkhairi ma ana kiran sallah zama to hankalinka na wajen. Hadisin mu na karshe a yau insha Allah ta'ala, an Muawiyata qala, daga Muawiya Allah ya kara masa yadda ya ce, Muawiyan nan dai da wasu a yau suke yawo suna cin mutuncinsa suna zaginsa, wasu ma suna inkarin sahubansa da annabi sallallahu alaihi wasallam, ba sahabi bane ba.
da sun yi kwaskwarima da sun gane kasan tarihin kasan annabi in sahabi ne sai su ce to mun ji idan shi sahabi ne dan shi Yazidu shi mai amfani shi. wallahi addinin musulunci addini da ya karantar da mashagaltu da aikin da aka samu. ko dutse ake bauta Allah bai yadda ka rage shi ga masu bautan shi ba. Allah ce wala tasubbu alladhina yad'una min dunillah fa yasubbu Allah adwan bighairi ilmi. kar ku zage abin da suke bauta wanda ba Allah ba, zai sa su masu zage Allah. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala yace muna tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa alaiha maktasabat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. laifin da suka yi yana gare su, na kuma yana gare ku. ballantana sahabban na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko mutum ya so ko kar ya so, kafin su bar duniya Allah ya yafe musu. ko da me za su yi daga bayan wucewan annabi, Allah ya ce ya yafe musu. shin kana so alƙawarin Allah ya canza ne ko yaya? to Muawiya ya rawaito daga annabi sallallahu alaihi wasallam yace sami'tu rasulullah sallallahu alaihi wasallam, naji annabi sallallahu alaihi wasallam ya kula, yana cewa almu'adhdhinuna, masu kiran sallah, atwalun nasi a'naqan, sun fi kowa dogayen wuya. atwalun nasi, sun fi kowa tsayin wuya yawmal qiyama, ranar tashin qiyama. masu kiran sallah ran tashin qiyama zaka ga wuyoyin su dogaye, da su za a gane su cewa wa'annan su ne masu kiran sallah, a dinga jayo su zuwa ga hanya alkhairi. ashe kaga mai kiran sallah shi ma yana da falala, yana da alkhairai, yana da darajoji. wayin kana liman ma yana da shi. amma yau za ka gan ba ma rikici akan kiran sallah, sai dai akan limanci. idan baka samu limanci ba, wallahi ka samu ladanci, shi ma yana da alkhairai masu yawa. Allah ta'ala ya sanya alkhairinsa da albarkarsa cikin abin da muka karanta daidai, abin da kuma muka yi kuskure Allah ta'ala ya yafe muna. barakallahu lana jami'an. in akwai mai tambaya fal ya tafaddal mashkura.